Assalamu alaikum malima. Waziri. Wa alaikum assalam. Ni mai ya daga fada shiru lafiya kuwa? Waziri ina fa lafiya. Yadda ka ganni haka din nan ni ma haka zan samu fadan nan. Subhanallah. Allah sauki. Maliman anya sarki lafiya kuwa anya ba za mu shiru mu duba shi ba kuwa ya kamata kuwa ko zaka je ka duba shi ne yanzu ma kuwa Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dangai dai. Dangai dai. Kin da zan na ka sallama amma baka amsa ba. Lafiya kuwa? Ha ba waziri. Gaskiya abin da yaron nan yayi mun jiya. Ban ji dadi ba. A gaban jama'a a fadata yaron nan ya zuba mun ruwa ya ci mutunci na. Gaskiya bai kyauta ba. Sai sa yau na ga fadi shiru. Sai malam liman nazo na tare shine nace to bari an zo in duba ka ai dole raina ya baci kanka dai bai kyauta ba ni kaina sakamako wannan abin da ya faru jiya kwana nayi ban bacci ba ina tunani akan abin da yaron ne ya mana jiya ina ga abin da ya dace kawai zan tura aka mun yan sanda a kama min shi in mai hukunci Allah kyauta yanzu dai ya kamata mu je fada dan malima yana ce yana ta jira Malima gashi na fitowa yana zuwa Malam Liman Waziri Kuna lafiya dai ko lafiya lo Masha Allah Baba Gasim me zai fara hanyar nan kuwa dan durin uwar jama'a gamar shi sai mun fille ne kai ba mutunci ba Allah nake kai a zan fakarin da akai ajiyar nan ba da ni hakan ne mana ci uwar su suna ganin ka umbara ku ya ba yi duk tsayanin zamu fara cikin baya ka gane wannan in aka sayar da ita ko 6000 ne a siyo mana shudi Sai da yau ma za a je wurin iya ni ko baka gani hakan ne wannan ko 500 ma ka dadda shi na ruwan da zuban ne da zuban ma ka siya wannan kuma ko 3000 ce ka siyar da ita kuma dan uwar ka in ka kuskura ka je kai ba diddi bai na tsara ka nan naka ma za a yi ga ina ga maka baka ya kama daga san me nace maka ne wannan kace 6000 kai dan uwar ka wannan za ka siyar 6000 ko ka an sata ne 10000 aka ce ma ba wai wai za ka karbo akan da ba to in an ce maka wuyi yake na kai je ka siyar da 5000 eh to ai kawai ne duk yanda aka samu a sabarar kai kare ji abin da na gaya ma ko eh na ji mu kai tsaya ma dai kuwa wallahi fa mai gari bai kyauta mana ba abin da ya mana bai kyauta mana ranan gaskiya ranan bai kyauta mana ba ya za mu taimaka maka kashe mai wuta akan sa ya gudu bai tsaya ya mana godiya ba yake ce ba taimaka mai maka ba wallahi bai kyauta mana ba haba ni fa ina ganin lokacin da mai gida za ruka zai mu wannan yaro aika aika sarki ya ji tsoro ya gudu ai ko ya kamata mu je mu bashi hakuri saboda ai hukuma ne
yaron Alhaji ya sha gari jiyan nan muka dawo to ya Alhajin fa duk tare muka dawo da shi to ya yanzu ina zuwa haka da rana suka haka wallahi Alhajin ne ma ya aike ni gurin sarki nan zan kai masa sako ba gaskiya inje ku haka ne ya kamata in taka ma mu je ma to shikenan mu je Yau baki mun kai haka ne? Wallahi ko sarki. To bismillah ku zauna. Kaman kai ne dan gidan Alhaji Atiku ko? Eh wallahi ni ne. Ai sakon nan ne da ya bani kawo ma shine na. Kore koren kai dade. Ina jin fa alƙawarin da Alhaji Atiku yayi mana ne na miliyan biyar nan. Eh Allah kuwa Bismillah ranka ya dadi. Ka ba waziri. Ranka ya dadi. Ya za mu komin kudi ka karba. To ai na ku saki mana. Eh? Ranka ya dadi. Yara ne ku ni an ka ce a kawo ba kai. Ni duka kai mana. Ni an ka ce a kawo wa. Duka mu duka. Ya dade da min alƙawalin nan fa. Jin nan fa lokacin da yazo duka yi mana. A'a lokacin da yi alƙawalin nan ni ne an ka ce a kawo kudin nan. To kuma kudin sun zo yanzu kai za ka zo ka karba. Miliyan hudu. Salamu alaikum. Amma za a kawo su. Amma Alhaji ai muna gurin nan. To salamu alaikum. Gurin waye wa alƙawalin. Aba ya za a kawo min miliyan. Salamu alaikum. Nan ni fa an ka ce. Miliyan nawa? Kudin yake. Kai na alƙawalin. Ha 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 ha